English. How can I help you? How can I help you? How can I help you? Hausa. Ta yaya zan iya taimaka maka? Ta yaya zan iya taimaka maka? Ta yaya zan iya taimaka maka? English. Let's schedule a meeting. Let's schedule a meeting. Let's schedule a meeting. Hausa. Mu tsara lokacin taro. Mu tsara lokacin taro. Mu tsara lokacin taro. Tsara lokacin taro. English. I will get back to English. I will get back to you soon. I will get back to you soon. I will get back to you soon. Hausa. Zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba. Zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba. Zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba. English. Can you send me the report? Can you send me the report? Can you send me the report? Hausa. Za ka iya turo min da rahoton? Za ka iya turo min da rahoton? Za ka iya turo min da rahoton? English. Please find attached. Please find attached. Please find attached. Don Allah ka duba abin da ke maƙale. Don Allah ka duba abin da ke maƙale. Don Allah ka duba abin da ke maƙale. English. Let me check and confirm. Let me check and confirm. Let me check and confirm. Hausa. Bari in duba in tabbatar. Bari in duba in tabbatar. Bari in duba in tabbatar. Alright, don't forget to follow, like, share and subscribe to meet in the next video.